Assalamu alaikum, barkamu da raka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na mai suna Taskar Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman India. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumi Vijay, wanda aka fi sani da mai adda. Sannan ku biyo ni kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Jarumi Vijay dai an haife shi 22 ga watan Jun 1974, wanda ya daidai da shekara 47, kuma an haife shi a Chennai Express da ke India. Inda makarantarsa mai suna Balalok Matriculation High Secondary School, inda ya tafi digiri dinsa a Virtual Communication daga Loyola College. Bacin ya gama ne yana sha'awar harkan fim, inda ya shiga harkan fim gadan-gadan. Sannan jarumi Vijay ya yi aure a 1999, inda ya auri matarsa mai suna Sangeeta Sonalingam, kuma sun samu karuwa inda suke da yara har guda 2. Jarumi Vijay shine jarumin da ya fi kowane jarumi a masana'antar Kollywood, kuma shine jarumin da ya fi kowane jarumi kwarewa da gogewa a iya acting, don yanzu shine King of Kollywood. Kuma fim ɗin jarumi Vijay na farko shine Kecha Ka Vedham, kuma ya fito ta hannun Arna Taraja, kuma ya shirya shi ne a shekara ta 1980, kuma wanda ya ɗauki fim ɗin shine Kalidas, kuma wanda ya bada umarni a fim ɗin shine Reddy, kuma an saki fim ɗin 3 ga watan Oktoba 1931, kuma ya taka rawa kwarai da gaske, kuma ya nuna gogewa kamar ya saba acting. To, kaɗan daga cikin tarihin jarumi Vijay, yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Ku biyo mu kai tsaye. Sunansa Joseph Vijay Chandrasekhar. Sunansa S.A. Chandrasekhar. Sunanta Sangeeta Sonalingam. Na farko akwai Jason Sanji, na biyu kuma akwai Devya Shasha. Na farko akwai Gilly, wanda ya fita 2004, sannan na biyu akwai Wanted Baki, wanda ya fita 2007, sannan akwai Master, wanda ya fita 2021, sannan akwai Vigil, wanda ya fita 2019, sannan akwai The Fight Tiger Man Singam, da dai sauransu. Fim da ya saka a wannan shekarar shine Vest, kuma fim ne mai ma'ana kware da gaske. Jarumi Vijay Kirista ne. Na farko akwai jarumi Vijay, sannan na biyu akwai jaruma Pooja Hegde, kuma jaruma ce da fito a fim ɗin Mohenjo-daro, sannan akwai Avna da kuma akwai Satish, sannan akwai Yogi Babu, sannan akwai Ankar Bikal da dai sauransu. Na farko akwai Tupac, wanda ya fita 2012, sannan na biyu akwai Marshall, wanda ya fita 2017, sannan na uku akwai Gilly, wanda ya fita 2004, sannan na hudu akwai Respect of Love, wanda ya fita 1997 da dai sauransu. Ya dauki award a Best Entertainer of the Year, ya dauki Superstar Tomorrow, ya dauki Best Actor a fina-finai daban-daban. Babarsa 'yar addinin Hindu ne, shi kuma babansa ɗan addinin Kirista ne.
kaɗan daga cikin tarihin jarumi Viji, kuma jarumi ne wanda aka san shi a duniya baki ɗaya. Muna fatan kun ji daɗi kuma kun nishaɗanci da wannan shiri. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma kuna iya turo tambayoyinku akan jaruman ku ta hanyar wannan namba. Mun gode.